أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين ولا سيما بقية الله صاحب العصر والزمان أرواحنا له فدا. ‘Yan uwa musulmi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan lokaci tare da ku ‘yan uwa masu daraja. Yau insha Allah za mu yi magana ne akan abin da ya shafi falala na kuma daren Laylatul Qadr da kuma hadisar da ta faru akan sara da aka yi ma Maula Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Za mu fara da abin da ake ce ma daren Laylatul Qadr. A ruwayoyi ma'asurai daga Ahlul Baiti sun zo cewa daren Laylatul Qadr ana neman su ne a daren 17, daren 19 da 21 da kuma 23. A wata ruwayan da 23 wanda ita ce amma suke dubawa, ma'ana ‘yan uwan Ahlus Sunna. Amma a ruwayan mazhabin Ahlul Baiti cewa daga daren 19, 21 da kuma 23. So wannan dare bai ɓoyi ga kowa ba cewa wannan dare ne da musulmai ko in ce muminai kowa yake sa'ayi wurin neman ya samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda akwai muhimman ayyuka wanda ake yi a cikinsu na ibadu muhimmai wanda ake yi wanda bawa yake ƙara kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma inda yake cewa Bismillahirrahmanirrahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan kenan, saboda a wannan dare ne mala'iku dubbanni suke fitowa daga cikinsu, har akwai mala'ika Jibra'il wanda aka kira shi da ruh. A wannan dare ake ƙaddara ayyukan bayi na alheri wanda zai shafe su na a cikin wannan shekara da bayi suke yi. Haka shi yasa ake so mutum ya sa'ayi a wannan dare, kada ya gafala, ya yi ibadu wanda za su ƙara mishi kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, a ƙaddara mishi ayyuka na alheri. Akwai ayyuka da ake yi keɓantattu na wannan dararen guda 3 ko in ce guda 4, sannan kuma akwai na gama gari gaba ɗaya wanda ake yi. A cikin ayyukan da ake yi na gama gari shine akwai wanka da ake yi a kowane dare, sannan akwai ziyarar Imam Husaini alaihi salam, sannan kuma akwai addu'an ɗora Qur'ani, sannan kuma akwai tawassuli da Alƙur'ani, sannan kuma akwai karanta du'a'ul Jawshanil Kabir da dai sauran addu'o'i wanda ake karantawa idan ‘yan uwa sun duba littattafan addu'o'i kamar irin su Mafatihul Jinan da kuma Iqbal da sauran littattafai na addu'o'i, za su ga waɗannan ayyuka ɗin na ibada. Hakan nan a dare na 19 shi ma akwai keɓantattun ayyuka da ake yi, shine wanda ake yin sallah raka'a 4, sannan a yi istighfari ƙafa 70 da kuma wata addu'a da ake yi Allahumma in kana an tuqaddir li hakaza har ƙarshe da sauran da addu'o'i. Wannan kenan. So abu na biyu da muka ce za mu yi magana a kan shi shine abin da ya shafi sara da aka yi ma Maula Amirul Mu'minin Imamul Muwahhidin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Ya kasance a wannan dare na 19 ga wata, wanda ya kasance da yarjejeniya ko in ce shawari da waɗansu khawarijawa suka yi da shawarwari cewa za su gama da shi Maula Amirul Mu'minin da sauran ba'ad, wanda suna ganin su ne wai suke kawo mu al'umma farraka. So shi Ibn Muljim, wanda shi ne za mu yi magana a kai, wanda ya aiwatar da sara ga Maula Amirul Mu'minin, shi ya ce shi su bar mishi Imam Ali, shi zai sare shi. So ya zo a ruwayoyi da cikin littattafan tarihi inda suka zo suka yi abubuwa
Daga ciki akwai littafin Hafiz Abubakar al-Baihaqi, ya yi bayanin yadda Ibn Muljim ya zo bayan sun je sun yi alkawari a can Makka, sun rataye a Kaaba, sai kowa ya tafi inda zai je ya aiwatar da abin nashi. To shi Ibn Muljim sai ya taho Kufa, sauran kuma suka tafi Dimashq domin kashe Muawiya, ɗayan kuma ya tafi Misra domin kashe Amr ibn al-As. Shi kuma Ibn Muljim sai ya shigo garin Kufa, inda nan Amirul Mu'minin yake zaune yake gabatar da hukumarsa, wanda ya zo nan ya nemi taimakon ba'adin wasu Khawarijawa 'yan uwan shi da abin da kenan ya karanta musu suka taimaka mishi. So daren da Imam Amirul Mu'minin zai yi shahada ya kasance ta bankwana da 'ya'yan shi da iyalan shi da kuma hatta na dabbobin da ke gidan shi ya kasance suna bankwana da shi, wanda kuma kowane asuba yakan fito ya taimaka ma fukara da miskinai, ya ba su kayan abincin da za su yi buɗe sahur da shi. A wannan lokacin da ya fito sai ga Ibn Muljim ya kwanta kan takobin shi ya yi rubda ciki, har a Maula Amirul Mu'minin yake tada shi, wanda kuma ya san cewa ga nufin da ya zo da shi. Duba da akwai ruwayoyi da suka yi magana akan wanda zai kashe Maula Amirul Mu'minin daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin Kafi, inda yake cewa yaqtuluka ashqal akharin, ma'ana mafi tsiyacewa na ƙarshe shine wanda zai kashe ka, kamar yadda aka samu mafi tsiyacewa na farko shine wanda ya kashe taguwa, ko in ce ya soke taguwa Annabi Salih, shine ashqal akhirin awwalin. Shi kuma ashqal akhirin shine Ibn Muljim. To har Maula Amirul Mu'minin yake cewa yaushe ne jini zai cika wannan kuncin nawa, saboda ya ƙagu da ya shahada. Wannan kenan. To anan Imam ya je ya sake koma, ya dawo daga cikin gida ya tafi mihrab ɗin shi, nan ya rubda ciki shi kamar yadda muka ambata da wannan takobin nashi masmum mai guba. Anan Imam ya kabbara sallah a mihrab, wannan bawa mujrimi mara rabon duniya da lahira Abdurrahman ibn Muljim ya lallabo ya sara ma Maula Amirul Mu'minin a tsakiyanka. Nan take Maula Amirul Mu'minin ya ce fustu wa rabbil Ka'aba, lallai na rabauta da kuma na rantse da ubangijin Ka'aba. Wannan kenan. So akwai abubuwa da suka biyo bayan wafatin shi, bayan saran da aka mishi, wanda nan take sahabbai na Amirul Mu'minin da yayan shi suka yi maza suka kama shi za su mishi kisasi. Sai Amirul Mu'minin ya ce a ku bar shi, ni da kaina zan mishi kisasi idan na rayu, idan kuma ban rayu ba to a mishi kisasi daidai da abin da ya, kada a zalunce shi. A nan cikin wasiyar da ya mishi, ya ma ɗan shi Imamul Hassan al-Mujtaba ya ce a kyautata mishi, a bashi abinci mai daɗi, a kula da shi haka. Wannan kenan. To wannan yana daga cikin karamci na Maula Amirul Mu'minin, wanda hatta na maƙiyin shi bai kyale ba wurin karamci, tare da cewa ya san cewa maƙiyin shi ne, amma bai kyale shi ba. Shi yasa daga cikin abin da za mu koya daga Amirul Mu'minin akwai abubuwa da yawa, baya ga karamci da karamtawa, sannan kuma akwai yin yafiya da juriya a kowane hali da muke ciki. Insha Allah za mu dakata a nan, da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.